cikin garin Shaka tafi akwai wata tsohuwar bishiyar kuka mai tsohon tarihi. Wannan bishiya ta kasance gidan 'yar sarkin aljanu ce, wato aljana Shaula. Mutanen wannan gari sun gaji da irin zalunci da wannan aljana ke musu, saboda ta sa musu sharaɗi dole ne duk ƙarshen sati su ajiye mata ƙwaryar nono da ƙwaryar zuma a bakin wannan bishiya nata. Ita kuma idan ta ɗauka tana kaiwa ne ga mahaifinta, wato sarkin aljanu da ke rayuwa a kogon dutse. Sannan dole ne duk ƙarshen shekara a yi ƙuri'a ga 'yan matan wannan gari. Duk wacce ƙuri'a ta faɗa a kanta, aljanar nan za ta ɗauke ta ne ta kai wa sarkin aljanu, shi kuwa zai yanka ta ne ya sha jininta. Yadda ake ƙuri'ar kuma shine za a rubuta sunan kowace budurwa akan takarda guda ɗaya, kowane suna daban a takarda ɗaya. Idan aka gama sai a tattara waɗannan takardu a nannaɗe su, sai a baje su akan faifai, sai a ɗora akan wannan bishiyan kuka. Idan iska ta kaɗa, duk takardun da ta fara faɗowa ƙasa to ita za a ɗauka a buɗe a ga sunan wace ce. Duk wacce aka ga sunanta to za a ɗaure ta ne a cikin wannan bishiya har sai ta kwana a nan, sannan da asuba aljanar ta ɗauke ta ta tafi da ita. Kuma babu wanda ya isa ya zo jikin bishiyar nan da daddare balle ya ce zai tseratar da wacce aka ɗaure, domin da dare yayi wata wuta ce take tashi ta kewaye wannan bishiyar tana ci balbal ta yadda babu wanda zai iya tunkarar ta. Kamar yadda aka saba, wannan shekarar ma an gabatar da ƙuri'a, amma wannan karan kukan da wannan mutanen gari ke yi da kuma tausayin wacce ƙuri'ar ta faɗa a kanta ya bambanta da na kowace shekara, domin ƙuri'ar ta faɗa ne akan yarinya mareniya wacce bata da uwa bata da uba. Mutane sun yi baƙin ciki sosai saboda hakan. Haka babu yadda suka iya, ana ji ana gani aka ɗaure ta a jikin wannan bishiya. Bayan dare yayi ta yi kuka har ta gaji, sai bacci ya ɗauke ta. A lokacin ne fa ta yi mafarkin mahaifiyarta wacce ta rasu. Ta ce mata, ya ke yata, ki kwantar da hankalinki, ba za a kashe ki ba. Hasali ma ƙarshen abin ne ya zo, shi ya sa ƙuri'ar ta faɗa kanki. Zan miki bayanin duk yadda za a yi ki halaka waɗannan aljanu, sannan zan miki bayanin yadda za a yi ki kuɓuta daga sharrinsu. Bayan ta gama faɗa mata haka ne ta farka, sai ta ga ashe asuba ta yi. A lokacin ita ko wannan aljana ta zo ta ɗauke ta ta yi sama da ita ta tafi. Duk mutane sun taru suna kallo suna kuka na bakin cikin rabuwa da wannan mareniyar Allah. Suna cewa, ya Allah ka kawo mana ƙarshen wannan masifa. Bayan aljanar nan ta isa kogon dutse da yarinyar nan mareniya, shigar take da wuya, sai shi kuma wannan sarkin aljanu ya ɗauko wani ƙaho a gefensa ya fara busawa. Ashe a al'adarsa a koyaushe aka kawo yarinya domin ya yanka ta ya yi amfani da jininta, to yakan busa wannan ƙaho ne, yadda da ta ji ƙaransa to za ta suma. Idan kuwa ta suma, duk taɗin da za su yi da hirar da za su yi ba za ta ji komai ba, ba za ta san abin da ake ba, har sai zuwa washe gari lokacin da zai gabatar da aikinsa da ita. Mahaifiyar yarinyar nan ta yi mata bayani a cikin mafarkinta. A lokacin da ya ɗauko ƙahon nan ya fara busawa, ita ko yarinyar sai ta riƙe numfashinta, bata sake ba sai da ya gama busawa. Ashe duk lokacin da aka riƙe numfashi to mutum ko da ya ji ƙaran wannan ƙaho ba zai suma ba. Bayan ya gama busa wannan ƙaho ya aje shi, ita kuwa sai ta rigingine ta yi kamar ta suma da gaske. Suka kwantar da ita a gefe suka ci gaba da hirarsu. Sarkin aljanun nan ya ce wa ‘yarsa, ba zan yanka yarinyar nan gobe ba, domin zan je taro na sarakunan aljanu da muke gabatarwa duk shekara a birnin Kudus. Saboda haka zan mai da ita tsuntsuwa, domin ba zan bar ta a ɗan adam ba. Ki kula da wannan tukunya da nake adana gashin gemuna a ciki, domin kin sani da wannan gashin za mu yi mata hayaƙi da dawo halittarta na ɗan adam. Sannan ki mai da hankali akan tukunyar nan, kada komai ya taɓa ta. Kin sani cewa duk wanda ya mallaki gashin nan ƙwaya ɗaya a hannunsa to fa ba za mu iya kashe shi ba, ba kuma za mu iya komai da shi ba. Sannan idan har aka fasa wannan tukunya, to ki sani da ni da ke ruhinmu a cikin ta yake, a lokacin za mu mutu. Shi yasa nake miki gargaɗi akan wannan tukunya. Idan na tafi, ki kula da wannan tukunya kuma ki kula da wannan tsuntsuwa har zuwa kwanakin da zan gama in dawo. Yanzu dare yayi, ya kamata mu kwanta mu yi bacci. Idan na tashi da safe zan mai da ita tsuntsuwa in yi tafiyata, amma ki kula da gargaɗin da na yi miki. A lokacin suka kwanta suka fara bacci. Ita kuwa tun da dama ba su mata yi ba, duk abin da suke faɗa ta ji kuma ta riƙe. A lokacin ta ɗauki wata 'yar takarda domin ta rubuta wasiƙa, sai dai kuma babu tawada.
wani tunani da ya zo mata, sai ta sa yatsarta a bakinta ta daure, ta ciji yatsanta da haƙoranta har sai da jini ya fara fitowa. Wannan jini shi ta yi amfani da shi a matsayin tawada ta rubuta wasiƙarta kamar haka: ya ku 'yan uwana, ko da na zo muku a sifa ta tsuntsuwa, ku sani ni ba tsuntsuwa ba ce, ni ce wacce 'yar sarkin aljanu ta tafi da ita. Ku sani cewa wannan sarkin aljanu na san dukkan sirrinsa na yadda za mu yi mu hallaka shi, mu kuɓucewa wannan zalunci da yake mana a kowane lokaci. Saboda haka wannan gashi da na kawo muku ku raba wa matasa jarumai na garin nan, aƙalla mutum 10 zuwa 12, kowa daga cikinsu ya mallaki sili ɗaya. Sannan zan jagorance su mu je wannan kogon dutse domin su halaka duka waɗannan aljanu da ita da mahaifinta. Idan suka je, akwai tukunya da zan sauka a kanta, idan har kun ganta to ku yi ƙoƙari ku fasa ta. Kuna fasa wannan tukunya, tabbas 'yar sarkin aljanu da kuma shi mahaifinta a lokacin ruhinsu zai fita, za su rasa ransu. Wannan sirrin na samo shi ne daga wurinsu a lokacin da suke hira, ba su san cewa dukkan abin da suke faɗa ina ji ba. A samu jarumai waɗanda suke da ƙarfin zuciya wanda za su iya ɗaukar wannan nauyin. Idan har Allah ya sa an yi nasara, to mun kubuta daga wannan zalunci har abada. Bayan ta gama rubuta wannan wasiƙa, sai ta nannaɗe ta, ta ɓoye ta a gefe a cikin wannan kogo. Washe gari da sassafe ya tashi, ya dubi yarinyar nan, ya busa mata iskar bakinsa a cikin kunnuwanta. Lokaci ɗaya ta rikide ta koma tsuntsuwa. Suka yi bankwana da 'yarsa. A lokacin yarinyar nan mai sifar tsuntsuwa ta dubi 'yar sarkin aljanu, ta ce da ita, ina jin kishi, ki taimaka min da ruwa in sha. 'Yar sarkin aljanu ta ɗebo ruwa a ƙoƙo ta miƙa mata domin ta sha. Sai ta faki idanta ta tofa yawo a cikin ruwan, sannan ta watsa mata a fiskarta. Nan take wannan 'yar sarkin aljanun ta faɗi sumammiya. Wannan duka yana ɗaya daga cikin abin da mahaifiyarta ta gaya mata ta yi a cikin mafarkinta. A lokacin ita ko wannan tsuntsuwa ta sa ƙafafunta ta damƙi gashi daga cikin wannan tukunyar, ma'ana gashin gemun sarkin aljanun nan. Sannan ta ɗauki wannan takardar da ta nannaɗe ta rubuta wasiƙa, ta fire ta fita daga cikin kogon dutse, dai sama ta nufi garinsu. Bayan ta shafe lokaci mai tsawo tana gudu, tana isa wannan gari, ba ta tsaya ko ina ba sai fadar sarkin garin. Tana zuwa ta samu an hallara, an kewaye, ana ta hira, ana fadanci. Da zuwanta ta sauka akan cinyan wannan sarki, sannan ta aje masa wannan takarda akan cinyoyinsa. Abin da ya ba wa kowa mamaki, ya za a yi tsuntsuwa ta zo cikin mutane ta sauka akan ɗan adam sannan ta aje masa takarda? Sai suka fahimci dai wannan tsuntsuwa ba irin tsuntsayen da aka sani bane. Sannan akwai sakon da take dauke da shi. Nan take sarkin nan ya dauki takardan ya bude, ya ga wasiƙa ce aka rubuta. Sai miƙa wa magatakarda ya ce, karanta mana mu ga wani sako ne take dauke da shi. Sai ya fara karantawa, ya ku 'yan uwana, ko da na zo muku a sifa ta tsuntsuwa, ku sani ni ba tsuntsuwa bace. Ni ce 'yar uwarku wacce sarkin aljanu ta tafi da ita kogon dutse domin a yanka ta, a ba wa sarkin aljanu jininta. Har dai zuwa ƙarshen wannan wasiƙa, mutane suka cika da mamaki. Nan take sarki ya yi shela, aka tara matasa jarumai masu jini a jika. Kamar yadda ta ba su labari, aka ɗauki silin gashi daga cikin waɗannan gasussuka da ta ebo a ƙafafunta, aka rarraba waɗannan jarumai, kowa ya damƙi gashi guda ɗaya. Sannan ita kuwa ta tashi ta fire ta yi sama. Tana gudu a sama, ita suna binta a ƙasa da dawakai. Ba su tsaya ko ina ba sai bakin wannan kogo na sarkin aljanu. Tana shiga ciki ta sauka akan wannan tukunya. Su kuwa da suka leƙa suka ga wannan aljana a ciki a kwance sumammiya kamar yadda ta batta a wurin. Ko da suka ga wannan tukunya kamar yadda ta ba su bayani, suka ɗauko ta suka fito waje da ita, suka ɗaga ta sama, suka buga ta da ƙasa. Nan take sai ga hayaƙi guda biyu, baƙin hayaƙi da farin hayaƙi, suka taso kamar wasu dunkule guda biyu, suna bajewa suna yin sama, suna bajewa suna yin sama, har aka daina ganin su. A lokacin suka ga ita wannan 'yar sarkin aljanu ta yi ihu, ta yi ƙara, kumfa yana ta fita a bakinta. A lokacin atake ta mutu, abin da ya tabbatar musu da cewa duk inda sarkin aljanun nan yake shi ma ya mutu. Nasihar da ta yi musu na gaba shine, idan suka shigo cikin wannan kogo su ebi wannan ruwan da aka iba aka bata ta sha daga farko, sannan su watsa mata a matsayinta na tsuntsuwa. Suka iba suka watsa mata, nan take suka shi ta koma halittarta na da. Suka ɗauke ta
suka ɗora ta akan doki suka koma garinsu lafiya. Mutane suka cika da farin ciki da murna bisa ga gushewar wannan masifa da suka yi shekaru suna cikinta. Albishirinku masu saurare da bibiyar wannan shafi namu mai albarka, abinda kuka jima kuna jira ko kuke nema daga gurinmu insha Allahu yanzu zai samu. Mutane da yawa suna mun magana akan in fara kawo littattafan adabin Hausa muna karantawa a wannan shafi, waɗanda suka kunshi zallar al'adu da adabi na Hausa irin su Ruwan Bagaja, Iliya ɗan mai ƙarfi, Magana Jari ce da sauransu. Ku duba profile ɗina na wannan shafi, za ku ga link ɗinmu na YouTube, ku bibiye shi ku yi mana subscribing a can. Yin subscribing ɗin shi zai tabbatar muku cewa mun ɗora, domin za ku ga saƙo akan wayoyinku. Mun zaɓi mu ɗora shi a YouTube ne saboda muna so ya zama series, domin za mu na kawo muku ne da tsayinsa aƙalla minti 30 zuwa 40 a kowane lokaci. Idan muka gama wani littafin to za mu shiga wani na gabansa. Duka wannan muna yi ne domin faranta muku da kuma ba ku nishaɗi. Muna godiya kuma da irin bibiyar mu da kuke. Shi ma wannan labarai da ya kunshi tatsuniyoyi ba za mu yi ƙasa a gwiwa wurin ci gaba da kawo muku irinsu ba. Ku dai ku ci gaba da following ɗinmu a TikTok, sannan ku ci gaba da subscribing ɗinmu a YouTube channel. Mun gode.